ashir izo idan ce mana wani abu koda kalma biyu a dan takarar gwamna na jam'iyyar PDP mai mulki jiya so izo ya ce mana wani abu da fatan Allah ya sanya wa tafiyar nasu albarka Allah ya sa ci gaba a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda da yadda sane muka haɗu a wannan farfajiya kamar yanda mai magana ya faɗa ni na zo wurin da ne a matsayina na wakili na dan takararmu na PDP right honorable Isa Ashiru Kudan kuma nazo in wakilci kaina da kaina sannan in yi wakilci ga dan takararmu barista Hussein Muhammad Jalo wanda yake neman kujera ta Abuja sannan in ƙara yin wakilci ga dan takararmu honorable Ibrahim Korau wanda yake neman kujera ta Igbata yamma a majalisar Kaduna dukan wa'annan mutane sun umarce ni in nazo in yi fatan alkhairi kuma in yi godiya bisa ga wannan gayyata da aka yi musu sannan kuma in bada hakuri hidindimun suna da yawa makarantun da suke sauka a yau suna da yawa an rarraba ne ko ina saboda a samu wakilcin kowa ba tare bata lokaci ba zan yi godiya ga malamai waɗanda suka yi jagoranci domin karantar da wannan ɗalibai namu sannan in yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi sannan waɗannan ɗalibai in roƙi Allah subhanahu wa ta'ala wannan abu da suka karanta Allah sa ya amfane su ya amfani al'umma musulmi baki ɗaya ba tare da gwamnati jawabi ba dukkan magabata sun riga sun faɗi duk abin da ya kamata su faɗa ni a matsayina na wakilci an umarce ni in nazo kada in tafi haka Right honorable Isa Ashiru ya ce in nazo in ba ku gudunmawa ta naira 100,000 sannan shi Hussein Muhammad Jalo ya umarce ni in ba da gudunmawa ta naira 20,000 shi ma Ibrahim ya umarce ni in ba da gudunmawa ta 20,000 in an hada wannan kudi jimilla naira 140,000 ni kashin kaina zan ba da gudunmawa ta naira 50,000 in hada ya zama naira 190,000 kamar yanda mai jawabi ya faɗa an fi son a ba da lakadan ba ajalan ba so wannan in Allah da lakadan ne in an tashi Malam Suleiman ina so za mu haɗu da kai zan baka wannan kuɗa da insha Allah da fatan yanda kowa ya zo lafiya Allah mai da kowa gidansa lafiya assalamu alaikum warahmatullahi